Na rasa gane irin wannan yanayi naka Aliyu. Ai rai babu haƙuri? Tsohuwa ta riga ta rasu, kuma me za su yi da ita? Allah ya riga ya karɓi ranta. Abin da ya kamace mu kawai mu yi mata addu'a. Ruhinta ya zama mai sanyi a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ina. Na kasa jurewa ne. Abubuwa da yawa suna firgita ni akanta. Wani zubin ma har na kasa bacci. Sai na dinga jin kamar ban yi mata adalci ba. Sai na dinga jin a raina kamar za ta taso ta tuhume ni akan abin da ni mata. Ka daina irin wannan tunanin Aliyu. A duk lokacin da ka ji kewarta, ka yi mata addu'a. Kar ka bari shaidan ya rinjaye ka. Ka dinga tunanin ka mata wani laifin da ba za ta iya kwanciyar kabari ba har sai ta ɗauki fansa. Ai kun yi rabon arziki kai da ita. Kai kaga sai son barka ko? Ku yi haƙuri inna. Ni kawai sai dan ce muku ku yi haƙuri don Allah ku yafe mu. Mu yafe maka? Wani irin laifi kamar da za mu yafe maka Aliyu? Kar ka yaka mana, kai fa namiji ne. Kar ka karya min da zuciya mana. Ku yafe min inna don Allah. Ki haƙuri inna ku yafe min don girman Allah.